Yauwa kuma ina kira ga sauran mata a duk yanayin da kika tsinci kanki, dan Allah dan Annabi, duk irin iskancin da kike da jin daɗin bariki da kike da jin daɗin abin da kike ki yanke ki auren sunna. Wallahi wallahi aure yana da daɗi, ni'ima ce ta ubangiji. Ban taba jin ran da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin jiya da daddare. Ban taba jin ran da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin yau da safe da na tashi a gidan mijina. Akwai masu cewa wallahi ba zan shekara ba sai na fito. Alfarman manzon Allah, alfarman aure da sunna, alfarman rasulullahi ni da fitowa har abada. Ya ubangiji Allah ka haƙurƙurtar da ni a ɗakina. Ubangiji ka ga zuciyata da zuciya ɗaya ne aure. Allah ka gani duk wani abu da nake na shagaltar rayuwa na yanke shi ne auren sunna. To ya ubangiji da ne wannan auren zuciya ɗaya. Ban bi dukiya ba na bi soyayya na bi ƙauna da nake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce mu raya sunnarsa. To ya ubangiji Allah da mijina yake da rufin asiri daidai gwargwadon iko. Ubangiji Allah kaga mijina yana da sana'a mustada'atin daidai gwargwado. Allah ka buɗa mai, ka bunƙasa mai, ka bani ikon da zan haƙurci da shi in zauna da shi a ƙarshen rayuwata. Masu cewa wai Khadija ba za ki shekara ba za ki fito. To alfarman manzon Allah sai na mutu ya ku fito da gawata. Kuma masu zagi na har abada ba zan rama ba. Allah ya shirya ku, ya gane da ku da ya ganar da ni. Ubangiji ka shirya ni, ka shirya kulle musulmi. Allah ka ban zuri'a mai amfani. Duk abin da ne da kuke cewa wai nan gaban iyayena sun taso ku dauko ku nuna musu ba komai, amma ba ni da bidiyo tsirara wanda zai dame ni ya dami iyayena. Raye-raye ne da zage-zage kuma na tuba wa Ubangiji. Allah ne wa laifi kuma na tuban mai. Mutane kuma na ce wanda ne abin da bai dace ba ya yi hakuri. To ku anan masha Allah, ni ce ne taku amarya Mr. Uzi Uzairu dan mutanen Katsina. Kashe min bidiyo. Ubangiji yadda ka ban miji mai so na wadda na taso tun ina karama, tun ban san komai ba a duniya mijina ya so ni, kuma na kai ga na kai wannan shekara ta duka 27 a duniya. Mijina yana da shekara 30 cif. Har ta kai ga ya aure ni, na aure shi, mun zo mun yi auren sunnan ma'aiki mu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ni ya sunna ce ban guji sunna ba. To Allah alhamdulillah, Allah kai mu uwa kai mu uba. Na ga wasu a comment section suna cewa wai kujerunki 1 seater ne and 2 seater. To wannan kujeru da kuke gani 3 seater ce and 3 seater and 1 seater. Ba wai ba an daina yayin wannan. Kuma kujeru na yan waje ne. Daga waje ne orders aka kawo mini. Ku duba tsaba media masu ɗora manyan kujeru, kun taɓa ganin irin wannan? Ku duba kafar ta da kyau, ku duba amaryar ciki. Ni kaina daga waje mijina ya oda ta. Allah alhamdulillah, kai ina ta godiya ga Allah. To ina masu buƙatar maganin kirji, maganin ƙugu da maganin sanyi da sauransu. Mai so ga lamba ta nan akan account, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Akwai wanda sun sai magani na kan biki. Ku zo ku anshi kayayyakin ku. Na gama ruruma. Ka turan tela na gani ne confirm ka siyi kaya in baka kayanka. To Allah alhamdulillahi, masha Allah, Allah ka bai yan baya, Allah ka bai wanda bai samu ba. Allah ina mai jinjina ga mahaifiyata da ta dage sai ne aure, ta gaji da abin da nake. Wallahi uwata ta karfafan gwiwan aure, kuma mijina ya karfafan gwiwa saboda san da yake min mai aure mu daina wannan abubuwan. To ina mai tuba zuwa ga Ubangiji. Na gode ma ba abin da ce Allah. Mun farin ciki nake ji ba a rayuwata. Wa'annan duk dangin mijina ne, ga uwar ango, ga yar ango, ga yar shilar ango. Wani yar shilar yar ango ce ku ganta haka. Ga kuma ta taba kunnan ango. Ga kuma jikar ango. Ango ya da kowa da kowa, ga kuma amaryar ango, ga kuma dangin mijina. Ita ga mijinta, ga gidan da mijinta ya gina mata. Ya ce su zanna su yi rayuwa auren su. Kai. Gida ya yi kyau, masha Allahu. Ya yi ƙoƙari, Allah ya ƙara rufe asiri duniya da lahira. Allah ya baku abin da kuke nema duniya da kiyama. Allah ya sanya alkhairi, ni karan kaina na muku fatan alkhairi. Mu ma 'yan baya Allah ubangiji ka ci da mu. Ya ba wa miji irin na Khadija mai bakin kiss. Allah ka ba mu, kakka bashe mu. Hai. Allahu akbar kabira. Wayo Allah, kun yi kyau. Kun yi kyau. Kun yi kyau wallahi. Wallahi kun yi kyau. To nan amarya ce da kuke gani da yayyan ango. Ga wacce ta tsakiya ya tsuguri din nan ita ce diyar shi kadai a ciki. Ummi dai koman da kyau ke da murja, kun yi baya Zakiya. Yawwa dan ƙara leƙowa Zakiya. Ana ganin ku wallahi.
yau muna aurar da ganin uwarmu. Ni ce karamar diyar shi a cikin 'ya'yan shi. Ke kadai kika zo biki. Ko da ke yaran nan ne musu kan itace bikin Imra kwana 3 fa na baro rugoji dole ta ki zuwa. To mu ne gashi wani zo. Ba zai da abashi haka da daura wani shi. To Allah alhamdulillah ina masu cewa wai mijina ko yana da yan uwa. Gaba ɗaya nan da kuke gani dangin mijina ne. Mijina danginsa sun fi miliyan 1 kuma jinin sarauta ne nan kaf 'ya'yan sarakai ne. Kuma masu cewa mijina bai da hannu. Wannan hannun ubanku ne uwarku yake tabawa da shi ko katako ne ga ya musu ango. Katako ne ko hannu ne? Yawwa ga kuma yar ango, ga yar ango, ga babban yayin ango, ga tattaba kunnen yar ango. Kowa an hada a gidan nan.